Al'amarin ta'addanci a cikin ƙasar Najeriya sai dai mu ce alhamdulillah an kusa kawo sa a yanzu haka, duba da yanayin yadda gwamnatin ƙasar Najeriya take ƙara tsaye da ƙafafunta wajen ganin cewa ta kawo ƙarshen ta'addancin a cikin ƙasar ta Najeriya, duba da yanayin yadda yanzu haka sojojin ƙasar Najeriya suka fara wata sanarwa, kamar yadda shi kansa ƙaramin ministan tsaro wato dai Bello Matawalle ba da sanarwar cewa idan dai har yanzu an ga ɗan ta'adda to fa lalle babu shakka ya ba da damar a harbe shi. Ya ce gani da harbi yanzu ita ce babbar dokar da ya sa akan ta'addanci. Ya ce tun da sojojin ƙasa Najeriya sun daɗe suna cewa umarni ne ba a basu, shi yasa har yanzu ba su fara ɗaukar fansa ko kuma ɗaukar a mataki da hannunsu ba a cikin ƙasar ta Najeriya wajen kawo ƙarshen 'yan ta'adda. To fa lalle babu shakka yanzu ga dama ta musamman ta samu, domin ko wannan dama ce daga wajensa, kuma ya ce kada a yarda a riga wa 'yan ta'addan ƙasa Najeriya wajen ganin cewa an kashe su ɗaya bayan ɗaya, domin ko 'yan ta'addan ƙasa Najeriya su ne waɗanda suka maida ita kanta ƙasa Najeriya baya, wanda dalilin da ya sa shi kansa ƙaramin ministan tsaron ya fito wannan bidiyo, dalilin da aka je har cikin masallaci ne aka buɗe wa masallata wuta, sannan aka ɗebi na ɗiba kuma aka bar na bari, wanda al'amarin ya matuƙar bashi mamaki akan cewa shin har ma al'ummar da suke a masallaci suke sallah shin ba su samu tsaro ba, wa'inda suke kan bautar ubangiji subhanahu wata'ala har da su za a je a buɗe wuta a kuma kwashi na kwasa sannan kuma a bar na bari. Lalle wannan al'amari dole sai an kawo ƙarshen sa, duba da yanayin yadda su kansu 'yan ta'addan suke ta'addancin ba tare da ganin cewa wai za a iya kawo ƙarshen nasu ba. To a yanzu ne lokacin da za mu tabbatar musu da cewa mun san irin abin da muke. Nan take karamin ministan tsaro wato dai Bello Matawalle, tsohon gwamnan na cikin Zamfara, ya fitar da wannan sanarwa akan cewa dole sai an kawo ƙarshen 'yan ta'adda, kamar yadda su 'yan ta'addan suke ganin cewa sun kai kuma sun kai shegu wa'yanda za su iya yanke hukunci akan irin abin da ya shafi rayuwarsu da kuma rayuwar waɗansu, wanda suka zama kamar mala'ikun ɗaukar rai lokacin da suka so su kashe wanda suka ga dama, lokacin da suka so wanda suka ga dama ya rayu. To a yanzu haka wannan lissafi ya kusa canjawa, kamar yadda mutane suka san cewa komai abin duniya yakan zama tarihi. To lalle fa wannan ƙarfin gwiwa ne kyauta a dangane da shi kansa ƙaramin ministan tsaron wato Bello Matawalle akan 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, wanda ya tabbatar da al'ummar ƙasa Najeriya cewa hakika wannan ƙarfin gwiwa ne a daga gare shi kyauta a dangane da ganin cewa su daina ganin yin mamaki akan irin hukuncin da ya ɗauka akan 'yan ta'addan na gani da harbi. Dama irin abin da ya kamata kenan a yi wa 'yan ta'addan, tabbatar da cewa an kawo ƙarshen su, sannan kuma an ci gaba da bibiyar su ana farautar su a cikin dajikan Zamfara da kuma Sokoto da kuma ita kanta jihar ta Maiduguri, wanda a yanzu haka ake kan wannan aiki, wanda yanzu haka kuma aka tabbatar da cewa sojojin waɗanda suke cewa ba sa samun ƙwarin gwiwa da kanta ita gwamnati, sannan kuma ba sa samun cikakken yanci da kuma dama, to lalle fa ga dama ta samu, wanda za a kawo ƙarshen su kansu 'yan ta'addan gabaki ɗaya, wanda yanzu haka ake kan wannan aiki tare da kuma kawo ƙarshen 'yan ta'addan ƙasa Najeriya a yanzu, wanda kuma gwamnatin ƙasa Najeriya ita ce nan ta zama kan uwar gamin fitar da wannan aiki a ta ƙarƙashin ofis ɗin ƙaramin ministan tsaro wato dai Bello Matawalle, kan ganin cewa ta'addancin kullum ƙara ta'azzara yake a cikin ƙasar ta Najeriya. Zai haka an fara ɗaukar matakai waɗanda za su kawo ƙarshen ta'addanci, sai dai fatanmu Allah Ubangiji ya sa da gaske wannan al'amari ya ɗore, sannan kuma a ci gaba da bibiyar su kansu 'yan ta'addan har inda suke ana kashe su. Wannan abu ne wanda ya zamo mai kyau, idan dai har an ɗau wannan mataki to lalle fa babu shakka za a yi farin ciki kuma za a ji daɗi. Masu mu ne da kullum duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan al'amari wanda yake na ta'addanci, wanda ake ta magana a yau da kullum ana yin kaza ana yin kaza ana yin kaza, wanda yanzu haka ƙaramin ministan tsaro ya fitar da sanarwa akan 'yan ta'addan. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking don mu ci gaba da bibiyan muku labaran abin da ya shafi ta'addancin a cikin ƙasa Najeriya. Ku ci gaba da yi mana da comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.